Yarwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku ɗora hoto a saman bidiyon ku na YouTube. Misali, idan kana so ka ɗora hoto kamar wannan haka a saman bidiyon ka, abin da za ka yi shine, da farko za ka fara yin uploading ɗin bidiyon ma kansa a cikin YouTube tashar taka. Alal misali, ga wannan bidiyon, wannan idan ina so in ɗora masa hoto a kai, abin da zan yi shine, za ka tafi cikin YouTube Studio ɗinka. Na san dukkan wani YouTuber ya san menene YouTube Studio. To za ka shiga cikin YouTube Studio ɗin naka ne. In ka shiga, misali wannan shine bidiyon, kamar yadda kuke gani, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku daga nan hannun dama, daga nan gefe. To sai ka danna su haka, sai ka danna Edit Video gashi nan. In ka danna Edit Video haka, zai nuno ma wannan fuskar. Abin da za ka yi shine, ga wani alamar pencil nan a nan wajen, ga ta nan. Sai ka danna kanta haka, zai nuno ma wannan fuskar. Sai ka danna nan wajen custom scene ɗin nan. Kai tsaye zai tafi da kai zuwa cikin gallery naka. Sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka ɗora. Misali, ni ina son ɗora wannan hoton. Gashi nan na riga na ɗora shi a kai. Sai ka danna ga don nan daga sama haka. Sai ka danna don, sannan ka danna save gashi nan. In ka danna save, shikenan ya riga ya yi saving. Yanzu za mu je mu koma cikin YouTube nan mu gani idan ya hau. Gashi mun koma. Gashi nan mun koma, wannan shine bidiyon gashi nan. Hoton da muka ɗora gashi nan ya hau. Idan ka dawo nan ma, idan ya gama sacin zai hau ne da kansa. To da fatan za ku yi min liking akan wannan bidiyo, sannan ku danna subscribing na wannan tasha. Na gode.